masu kallo da sarrafa kamar da sake da bayan takaitaccen hutar da lokaci na san akwai wanda suka buɗe akwati ko kuma suka zauna yanzu muna cikin shirin hula da kallabi wanda yake tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa ta aure tare da babban malaminmu a Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam Abu Suleiman babban liman masallacin Sultan Bello wanda ya ce jihar Kaduna a tarayyar Najeriya. Malam muna sake da marhaban da kai. Malam kafin mu je hutar rabin lokaci muna magana akan hanyoyin da ya kamata a ce iyaye sun bi saboda su ga cewa auren da za su yi na 'ya'yansu akan ba sa so su mai da shi auren soyayya. So muna maganan cewa iyaye dole ne su zauna da 'ya'yansu su wayar musu da kai kuma ya zama ba rana ɗaya ba, ya zama kullum ana nanatawa, sannan su gaya musu dalilan da yasa suke so, wato suke so ita wannan yarinya ta auri wancan mutumin, sawa'un dalili ne na addini kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa idza ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu. To wannan mutum mai addini ne, so kake damu da wani abin duniya. Allah madaukin sarki shi ke azzutawa kuma muna mishi kyakkyawan zato, ana kaza kake damu. Wato abin da ake wa mutum yau da kullun tun baya san shi har sai kaga ya zo kuma yana san shi. To wannan yana da kyau sosai ya zama an bayyana wa ma'auratan ga dalilai din. Na biyu yana da kyau kuma su zama cewa suna amfani da wato ƙawayen ita yarinyar ko kuma abokanan shi namijin, domin tasirin abokantaka da ƙawantaka a wajen su waɗanda suke yi wani lokaci a irin wannan ya fi tasirin da iyaye za su yi. Ƙawa za ta iya ba wa ƙawarta shawara ta ɗauka take, amma iyaye in sun bayar ba su ɗauka ba, saboda tasiri da yake na farko su tsare ku ne na juna, na biyu tunaninsu iri ɗaya ne, kai kuma tunaninka ko kuma ke tunaninki ya sha bamban da tunanin yarki. Na uku suna caccanja, wato suna musanyan shawarwari tsakaninsu. So idan aka samu ƙawarta ta fi ji da ita, aka mata bayani, ita ƙawar ta gamsu da wannan ra'ayin, to ba ku san lokacin da ta canjawa ita wato yar ra'ayinta ba. Uwa tana da tasiri kwarai a wajen auren yarta, kan tasiri sosai, don ita fi tabbatar da ita, ita fi shakuwa da ita. Idan uwa ta gamsu da sha'anin auren da shauransu, to ita ma tana iya canja tunanin yarinyan yau da kullum domin suna tare. Amma uba shine yake yin gidigat, rana ɗaya zai zo ce shi ga abin da yake so kuma shine kuma dole a yi, kuma in ba yi ba sai dai ki je ki mutu, sai ta je ta mutu. Tunda yawanci ba karatu suka yi ba, san ma'anan hallaka kai ba, wata ta je ta halakar da kanta, wata za ta sha wasu kwayoyin da za su halaka ta, ko kuma ta gudu ta bar gidan, ko kuma a madadin wannan. To a nan ya daga cikin illoli kenan da za mu zo, illolin da ke jawowa. Tunda lokaci ba zai bar mu ba, akwai tambayoyi da za ka yi a ƙarshen darasi din. To kaga daga cikin illolin shine yarinya ta iya zama kilaki, za ta fita ta bar gidansu, za ta zama wato fitsararriya. Sa'an nan wannan ɗin da ta ce ba ta son shi, za ta je ta haɗu da mutanen da yake sun fi wannan muni ko sun fi wannan lalacewa, kuma za ta haɗu su a karin banza. Akwai wani kisa da wani ya taɓa bani wanda yake shi an yi ne a gabansa, yake cewa yarinya ta so za mata aure, ta ce ba ta so auren dole, ta matsa ta ce ita ba ta so. Da aka matsa ta ce ita za ta gudu, ta gaya uwar, sai uwar ta gaya wa baban ga fa yarinyar nan ga abin ta ce za ta gudu, za ta shiga uwa duniya. Sai ya kira ta yar, ya kawo kuɗin mota, ya ce to na ji labarin za ki gudu, za ki shiga duniya, ya to ga wannan kuɗin mota ne na baki don za ki tafi ki samu guziri. Uwar hankalinta ya tashi, don me za ka yi haka, gashi shi yana da wata manufa ne kenan. To bayan an yi wannan ta karɓa da shauransu, sai ya ce to ki dai kula. Sai ya kira uwar ya nuna mata, ya ce kin ga uwarki, ya kira uwar nan yake cewa da ita wato kin ga uwarki, ta ce a lokacin da na aure ta fi ki kyau, ta fi ki komai,
amma yau kin ga yadda ta zama. Ya ce to kuma ni kadai ne na mai da ita haka. To ke sai ki tanadi domin za ki je ki karo da mazaje sun fi 10 iri na sun fi 10 wanda za ki karo da su, sai ki tanadin yadda za ki sance kawai ya kyale ta haka. To kaga ya tura mata sako a nan ta gane, uwar kuma ta gane cewa ashe ba wani abu bane. Daga baya sai ta zo ta janye. In kin ce ba kya son wannan guda ɗaya din, to za ki je ki haɗu da irin shi guda 10 ko 20 ko 100. To wannan yana da cikin illa da take sa auren dole. Saboda haka mafi kyau a duba maslaha. In dai yarinya ta kawo wanda ka'idar da musulunci ya sa, ta kawo wanda ke an yarda da addininsa, an yarda kuma da wato ainihin halayen shi na gari, to a auren musu da shi. Batun kuɗi, za ta iya auren mai kuɗi, ba dole ne ci kuɗin ba. Za ta iya auren mai kuɗi, za ta ci kuɗin, amma ba dole ne ya dawwama ba. Za ta iya auren mutum da yake mutum ne wanda yake talaka. Malam ma za ta yi auren mai kuɗin kuma yanzu ta zo ta sami halayensa ba kyau, kuma ta shiga wata rayuwa ta daban a can kuma. In ta auri mai kuɗi da ma tana son kuɗi ne, ce ba ta ci kuɗin ba. Mana abincin da za ta ci ma ya gagare ta. Magi wannan zai zo sai ya kulla mata a leda, komai sai ya auna ga abin da za ta dinga. Alhalin lokacin da yake neman ta ya sake mata komai. Ai mun yi magana a wasu halka da muka wuce. So ala kulli halin abin da nake so mu kai ga shi ga nan shine tsoron Allah ake bukata da kuma nutsuwa da kyakkyawan halaye. In an samu wannan a aurar, shi kuma namiji ya ma ga sifofin matan da aka ce aura, ya auri mace mai tsoron. Malam duk da cewa wannan batutuwan da a takaice muke tattauna su, akwai abubuwa da ya kamata a ce an fi faɗa, amma lokaci baya isan mu. To yanzu idan aka yi auren tsakanin wanda ke so da wanda baya so, ya kamata a ce sun yi mu'amala a zamantakewansu saboda su ga cewa wancan abun da ya faru ya wuce, su ci gaba da rayuwarsu ta auratayya a kansu. Wannan ba zai yiwu ba sai idan akwai ilimin addini. Akwai ilimin addini, sa'an nan kuma akwai ilimin zamantakewa. Ilimin addini shine zai nuna cewa wannan abu ya riga ya zama Allah ya kaddara shi, so ba abin da za a yi, dole ne a tafi da shi haka. Na biyu, su kaddara to yanzu fa mun shiga wani kangi na ibada, so yanzu harkan ibada ce, yanzu ba harkan san zuciya bane. Yanzu zan yi abin da zan samu lada ne a wajen Allah. Ya Allah, wannan abu ka san bana so. Ai shi sa ake ce mutum ya istikhari, ya yi istikhara. Idan ya yi istikhara zai roki Allah madaukin sarki, wannan abun ya Allah, in ka san cewa akwai alkhairi a ciki, to ka tabbatar min da shi. In babu alkhairi, ka kau da shi a cikin zuciyata, ka kawo min abin da yake mafi alkhairi. Ba cewa za ka yi, ya Allah wannan abun fa ni ina son shi, Allah ka tabbatar min, ka ce na yi istikhara. A baka yi istikhara ba. Wasu suna cewa in ma sharri ne ka mai da shi ya zama alkhairi. To ai ba haka bane. To wannan yana daga cikin abubuwan da idan aka yi haka. Na biyu, shi wanda ya san ba a san shi, to mutumin da baya son ka, soyayya ba rana ɗaya take zuwa ba. Kaman yayyafi ne, ruwa yana su daga sai ka karanci halayen, idan macen ce ko kuma namijin ne, sai karanci halayen juna, daga menene wannan ya fi so, sai dinga jan hankalin shi da wannan abin. Da sai dinga ce da ko na tsani mutumin nan ba na san shi, amma halayen shi ashe ba yadda nake zato bane. Ko kuma sai Allah ya kawar da wannan. Abu mafi girma shine kuma yin du'a'i. Ke da ba kya so, ki ci gaba da yin addu'a. Ya Allah, ga wannan abu da ka riga ka saka min, asa an takrahu shay'an wa huwa khairul lakum, wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrul lakum, wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. So Allah kai ka fi sani, kai ka san me yasa ka hada da wannan bawan Allah. Allah ka cire min wannan kiyayyen a zuciyata. Wannan idan mutum mai, kaga ita tana da addini kenan, kuma tana da akhlaq. Haka shi ma idan iyayen shi ne suka tilasta shi, ya Allah na ka sani, na sani wannan baiwar Allah ba na santa, amma ga yadda ya kasance, Allah ka canja min, ka cire min wannan kiyayyen, ka sa min soyayya don in yi ibada. Kuma in haka ne Allah kuma ka bani lada, ni zan yi ibada don kuma mata yadda kan in zalunce ta, kan in cuce ta. Sannan kuma in an karbi abun akan yi wa iyaye da'a da sauransu, Allah zai iya sanya ibada ce sosai. Shi sa dama muna magana, in ba iyaye ba zai tilasta mutum ya aure. Ba wanda zai tilasta mutum ya aure. Allah ya saka alkhairi. Yan lokutan da suka rage muna, bari mu karanta tambaya daya.
yake cewa Allah gafarta malam, assalamu alaikum, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Malam ya halatta yake cewa malam ya halatta in sha maganin yake cewa Allah gafarta malam, shin ya halatta in sha maganin ƙarin girma a zakari? Tambayan ta su kenan. To ba zan ce ba zan ce a'a ba, saboda ban san irin maganin ba. Maganin da mutum zai sha zai yiwu ya sha shi ya amfanar da shi, zai yiwu ya sha shi kuma ya cutar da shi, zai yiwu ya sha shi ya amfanar da ita matar ko kuma ya cutar da ita. To akwai magungunan da in aka sha watakila ko na nasara ne ko kuma na gargajiya ne zai wuce kiman da ake bukata. Wannan yana da kyau kafin mutum ya sha maganin ya samu likita ya bayyana mashi don ya gaya mashi ga irin adadin da zai sha. Don akwai wanda ya taba sha irin wannan din kuma a zakar nashi ya girma daga karshe sai ta fashe, saboda girman ya kumbura da yawa sai ta fashe. Kaga wannan fashe wanda ta yi shikenan kuma ya jawo masa sai wannan shine sanadiyan tafiyar shi. Kaga garin neman gyaran gira ya rasa idon shi, wannan hatta ransa ma ya rasa. Saboda ka irin waɗannan abubuwa da suke da haɗari kwarai da gaske a samu malaman da suka san wannan bangaren, musamman likitoci da za su baka shawara ga abin da za ka yi, ga abin da zai cuta daga. Kuma irin wannan in za ku samu shawaran kai ka tafi da matar, ka tafi da matar taka a muku likitoci su muku tambayoyin da za su muku su maka tambayoyi, sannan su gane me ya jawo har kake so har abin zakarin ka ya zama ya kumbura ya wuce yadda Allah ya yi ta. Wannan shine a koma ga masana ga likita. ta malam muna gode, Allah ya saka alkhairi. Nan dai lokaci mun halin sai kuma ta haɗuwa da Allah ya saki sada mu da fatan wannan tambaya ya ji amsan tambayansa kuma ya gamsu, da fatan za a yi koma ga likitoci kamar da malam ya faɗa. Daga nan muke cewa madadin wanda suka taya mu wannan shirya zo muku a akwatin talabijin, ni da na shirya na gabatar da kuma madadin babban bakon namu Dr. Muhammad Suleiman Adam, yake cewa kasance lafiya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, sai kuma mun sake saduwa.